fatan alkhairi muke yi ma. Bayis na ciyaman Usman Yusuf Saulawa kai gaba. Amerul da Hajji an yi ma fatan alkhairi muke yi ma. Bayis na ciyaman Usman Yusuf Saulawa mai gida. Amerul da Hajji an yi ma fatan alkhairi muke yi ma. Bayis na ciyaman Usman Yusuf Saulawa mai gida. Farko zan sanya sarkin da yi dare rana da safiya. Shi ne yayyo dukan halittu yayyo kaza da kociya. Ya rabbi a koda yaushe kullum kai ne ke bani kariya. Dubbai na salatika ilahunin kagun me na gaskiya. Harba ali hada sahabu domin sun yi juriya. Allahu ƙara ma Usman Yusuf Saulawa garkuwa. Amerul da Hajji an yi ma fatan alkhairi muke yi ma. Bayis na ciyaman Usman Yusuf Saulawa mai gida. Amerul Hajji an yi ma murna na yi maka mai gida. Ka zamto maji daɗin alhazzai wa jihar gida. Na san za ka yi adalci zance na babu gargada. Cancanta ce ta kai ka wannan matsayi san baka amada. Fatan alkhairi na yi ma Allah ya karɓo Ubangida. Kai yo gaba kai ta ci gaba shine burina a rayuwa. Amerul da Hajji an yi ma fatan alkhairi muke yi ma. Bayis na ciyaman Usman Yusuf Saulawa mai gida. Bayis na ciyaman kake Amerul Hajji an yi ma. Allah shi ya yi maka mai gida zance na ai babu tantama. Domin kai kare kira bana sannan gajin kai na al'umma. Shi yasa nasara kake yi domin kai baka sangwama. Bayis na ciyaman Usman Yusuf Saulawa kai sama. Allahu ya ƙara jadaranka kai yo gwamna a nan gaba. Amerul da Hajji an yi ma fatan alkhairi muke yi ma. Bayis na ciyaman Usman Yusuf Saulawa mai gida. Dukkanin masu tafiya hajji a yanzu ku daina fargaba. Domin an samu shugaba jajirtacce ba ya cin ruba. Sannan shi mai ilimin addini ne zo mu ce gaba. Sannan ga ilimi na zamani baya ba a bar shi ba. Gadon tsaro na Allah ne dai ai ban san kamar shi ba. Koda a cikin 'yan siyasa shi yayi daban ku tambaya. Amerul da Hajji an yi ma fatan alkhairi muke yi ma. Bayis na ciyaman Usman Yusuf Saulawa mai gida. Ko ofis ɗinsa in ka je kullum sai ka da jama'a. Kuma alkhairi yake ta yi gun kowa san baya yin ba'a. Ya share kukan safi da matasa kun ji mai da'a. Sannan yayi wa maza mata hanyar aiki da sana'a. Kuma aikin shi zikiri ambatan Allah ya yi sa'a. Bayis na ciyaman Katsina lokal gwamnan namu Kainuwa. Amerul da Hajji an yi ma fatan alkhairi muke yi ma. Bayis na ciyaman Usman Yusuf Saulawa mai gida. Murna a gurin matafiya ko rabi ai yanzu babu shi. Domin ai mai kula da koshi sam ai baya ɗan da shi. Aiki zai yi da gaskiya har da